Na yi rawa kina kallo na, bani nan kana kewata, dole ne na wai gogare ka kai kaɗai ne jin daɗi na. Abokai suna cewa ka cinye dukkan akalar raina, ni ko ni ce musu yanzu kai kaɗai ne kake ka juyo. Kaga wasu ga ce ɓarawon auduga. Sanin tiye. Kai kaɗai na yi rawa kana kallo na, bani nan kana kewa na, dole ne na wai gogare ka kai kaɗai ne jin daɗi na. Da kake ɗaya, su uku, da kake, ai da izala talibidi a yaga, uga daga kewa daga. Allah ka zo mu tafi maulidin makarantar mu, maulidi ake. Na yi rawa kina kallo na, bani nan kana kewata, dole ne na wai gogare ka kai kaɗai ne jin daɗi na. Abokai suna cewa ka cinye dukkan akalar raina, ni ko ni ce musu yanzu kai kaɗai ne kake ka juyo. Kaga wasu ga ce ɓarawon auduga. Sanin tiye. Kai kaɗai na yi rawa kana kallo na, bani nan kana kewa na, dole ne na wai gogare ka kai kaɗai ne jin daɗi na. Da kake ɗaya, su uku, da kake, ai da izala talibidi a yaga, uga daga kewa daga. Allah ka zo mu tafi maulidin makarantar mu, maulidi ake.